an yi balantiya ni a jihuna duk wanda ya tabbatar ya karba aiki kanta ya cike hukun shi zan ba shi naira 100 kyauta domin mu kara tantance kanmu mu san kanmu mu fahimci juna mu fahimci abin da muke so a rika fahimta duk wanda Allah ya bashi dama Allah ya bashi dama ne ba shi kare ba zai taimaka ma yan uwansa shi za ga mun ga ta wannan manyan mutanen wanda Allah ya musu baiwa ta fuska ta magana ta masoya muka ce mu zo mu haɗu gaba ɗaya mu kowa da baiwarsa mu taimaka ma wanda muke tare da su ko da sama da mu ne a wannan masana'antar mu kafa wani abu wanda ko da ran da ba ma nan kala ta riske mu za a ce wannan abin lokacin suwa ne aka kafa gashi ne da wani amfana abin da muka rasa kenan wani abu wanda za a kafa a cikin industry shekara 50 ana yi kuma a shekara 50 din gashi wannan kungiyar kullum ci gaba take yi a wannan wannan society ko kuma ce wannan industry jama'a zan mai tambaya sunana Dauda Ado ina da rarara ina tare da Bola Ahmed Tinubu ina tare da duk gwamnoni na APC cikin ikon Allah na yadda Kano sai Abba Najeriya sai Tinubu duk wanda ya zo nan haka yawa na yi magana kowa ya ji abin da na ce ni ina tare da Bola Ahmed Tinubu ina tare da APC daga sama har ƙasa na yarda da duk gwamnonin APC idan duk wanda Allah ya ba takara muna tare da shi kuma za mu yi bakin gwargwado gurin tallata su domin mu samu damar gaya musu matsalolin talakawa mu ko kuma ce musu mu za mu tallata shugaban ƙasa da murya guda a mai ƙarfi yadda za mu da ƙarfin murya mu ce masa ya excellency nan gurin gara nan gurin ƙara nan gurin a ci gaba da yi wannan